Donald Trump ya tsallake rijiya da baya, wanda ni ba irin wannan labarin na so in kawo ba, na so in kawo labarin da zai sa al'umma farin ciki. Hakan ya faru ne a bisa hanyar shi ta halartar taron World Economic Forum da za a yi a Switzerland, wato taron tattalin arziki na duniya. To bayan sun tashi ne daga Washington sai aka ji jirgin nashi yana da matsala, to ba su yi nisa ba dama, kuma sun ji cewa ba lalle su iya kaiwa ba, jirgin zai iya samun matsala, sai suka juyo suka yi saukar gaggawa a Washington. Inga jami'an tsaro na United States of America sun tabbatar da cewa in dai sun duba sun ga cewa wannan matsalar daga jirgin ne, to za a yi kokari a magance, amma in dai wani ya yi kokarin kirkirar wannan matsalar, so za su ɗauki tsatsauran mataki akan wanda ya yi wannan aikin. To zai iya yiwuwa dai matsalar daga jirgin ne, amma dai ni to me ina zargin cewa wallahi matsalar nan ba daga jirgin bane, dan mun san cewa ko jirgin Netanyahu lokacin da ya tashi shi kan kare kanshi ba wani nisa yayi ba, kawai an ka ji ana hakin din jirgin, ana kokarin bawa jirgin matsala, yayi saukar gaggawa. Shi ma Donald Trump the same thing. To gaskiya na fi tunanin cewa wata ƙasar ce ko wasu mutanen ne, duba da irin abubuwan da suke faruwa tsakani ne da ƙasashen Europe, inga mun samu musayyar yawu da kausasan kalamai da ƙasashen da ake ganin cewa suna tare da America. Duk wata cuta da munafuci da ha'inci da ake yi tare suke yi da America, irin su Germany, abun nan ne a Ingila da kuma Faransa, wanda ma shi Donald Trump ya kira shugaban ƙasar Faransa da ai mahaukaci ne, ba a biye shi, kuma in dai shi Donald Trump yana raye to ba lallai shugaban abun nan ne a da yake da suna shugaban ƙasar Faransa Macron jam'iyya ta kuma mulki ba, wanda shi kan kare kai shi ma Macron ya fito ya yi maganganu masu tsauri. Kana ya ce taron ma abin da ne Peace of God da za a yi na Gaza ba ma zai samu halarta ba, saboda tsarin na Amerika ne, don kwata-kwata yanzu akwai adawa sosai, akwai rikici, babban rikici tsakanin ƙasar Amerika da ƙasashen abin nan ne a European countries. Kana ta bangare guda kuma kun san cewa Donald Trump tun yana campaign an yi shiɗi ne ga kunne wanda aka kai mai hari, wanda Iran ta tabbatar da cewa wannan harin ita ta kirkire shi. Kana yanzu ma bisa kudurin da yake kokarin ɗauka na Iran wanda bai fasa ba, sun ce idan yanzu sun kai hunkurin kai hari, inga sun ka nufa harin zai kai, kuma za su samu target ɗinsu, kuma ba za su rushe ba. Suna nufin cewa in sun tashi kashe Donald Trump za su same shi kuma za su kashe shi, ba za su yi abun nan ba za su rasa abun harin su ba. To wannan ne duka alamomi ne waɗanda za su iya bayyanar da cewa Donald Trump yana cikin haɗari bisa abubuwan da yake yi ma ƙasashe. Kuma mun san cewa dukkanin wani shugaban ƙasa ko wata daula ko wata super power wacce duniya ta sako ta gaba yana da wahala ta tsira. To muna fatan Ubangiji ya Allah ya sa wannan jirgin guda da aka sauya ma Donald Trump domin ya je Switzerland don gabatar da taron abin da ne a World Economic Forums da za a yi, Ubangiji Allah ka haɗa shi da Asden ko wata ƙasa ta bambama jirgin, ko a yi hakin jirgin gaba ɗaya. Muna mai fatan rashin sa'a, muna musu mummunan addu'a.